Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ga mu dai kamar kullum a cikin zauren namu na faɗakarwa wanda muka saba gabatarwa daga ƙungiyar MIS Marital and Parental Counseling Organization. Kamar yadda kuka sani tun farko, wannan organization ne da aka ƙirƙire shi domin kishin al'umma, don faɗakar da su akan abubuwa da dama, kamar abubuwan da suka shige mana duhu game da lafiyarmu, game da zamantakewarmu, game da tarbiyya da wasu abubuwa da dama, da kuma yanayin yadda matasa suke tasowa cikin al'umma, da dai yawancin dai damuwa dai na zamantakewa haka da ake da shi a cikin al'umma gabaki ɗaya. To, yau dai gani na sake ɓallowa da wani maudu'i da za mu tattauna a kan shi, ko in ce da zan ɗan gabatar a kan shi. So, kuma ina so duk mutanen da Allah Ubangiji ya nufe su da gani ko sauraron wannan bidiyo su ɗan mana ƙarin bayani. Muna buƙatar ƙarin bayani a gun mutane, domin mu ma masu neman ilimi ne, ba wai mun san komai ba ne. To muna buƙatar a ƙara mana ilimi don saboda inganta wannan ƙungiya. A duk inda muka je muka tsaya za mu yi aikin da ta ƙunsa. A yau maudu'in namu shine tarbiyya. Tarbiyya a wannan zamani. Tarbiyyan yara maza da tarbiyyan yara mata. Tarbiyya dai abu ne na dole, kuma aiki ne na awa 24, wanda idan ka bar awa ɗaya baka yi aiki a kan shi ba, to gyaran da zaka zo ka yi a wannan awa ɗayan sai ya ninka wannan awa ɗayan kana gyaran wannan abu. To, a yanzu za mu dai so mu ji menene tarbiyya. Tarbiyya shine reno, shine kula da abin da Allah ya baka. Mace ne, namiji ne, duk abin da Allah ya baka ana so ka zauna ka lura da wannan abu, domin ranar tashin alkiyama Allah zai tambaye mu akan dukkanin abin da ya ba mu kiwo a kan shi. To, tarbiyya dai ta sha bamban a wannan zamanin da wancan zamanin. Wato wancan zamanin shine zamani kamar na iyayenmu da kakanninmu. Mu kuma yanzu mun zo mun samu zamani ne, zamanin technology, wanda duniya tana hannun kowane yaro, kowane yarinya, inda har aka ce mutum yana da waya a hannunsa. To, a taƙaice duka ɓangare ana da damuwa. Kar a ce tarbiyya ta iyaye mata ne zalla, ko a ce tarbiyya ta baba ne zalla. Akwai yawancin yaran da su ba sa tsoron mahaifansu mata, sai dai an ce bari baba in ya dawo zai maka kaza, to shi ne sai kaga yaro ya gyara abin da yake yi. Kuma shi baban nan ba yi da lokacin da ma zai dawo balantana har a gaya mishi a ce ga abin da wane ya yi, bari ya gyara. Baba, ko in ce wani baban, in ya fita gida tun safe ba zai dawo ba sai yara sun yi bacci. Lokacin da zai fita yara sun riga sun tafi makaranta, ko kuma a wani ma daga sammako ake yi sassafe ya fita, ba tare da ya duba lafiyan yara ba, yaya suka kwana, wani in ya dawo da daddare yaya suka ini, ba abin da ya dame shi, sai dai ya je ya nemi inda zai yada haƙarƙarin shi ya kwanta. Wannan babban matsala ne. Duk mai kallo da mai sauraron mu, ina so ka faɗa mu, a cikin arewacin Najeriya haka da muka tsinci kanmu a ciki, mutane nawa ne iyaye suke haɗa kwanon cin abinci tare da 'ya'yayensu su ci? A ce ka samu na breakfast ku ci tare, lunch dai an sani na rana baka nan baba, amma uwa ta haɗa kwano na abinci da yaranta ta ci domin gyara musu tarbiyyar cin abinci. Bayan an gama cin abinci za a ɗan bullo da wasu 'yan maudu'i da za a tattauna a kan shi, ko kuma a gyara akan ya za a yi ka gyara kanka wurin cin abinci. Ai wane bai yi daidai ba, ya ci gaban wannan, ko kuma a yana yi yana fito mishi ta bakin shi, ko kuma a'a yana yi yana zubarwa, to yaya za a yi a gyara wannan?
tsakani da Allah, mutane iyaye nawa suke da lokacin da suke zama da yaransu suke tattauna ishu ko in ce damuwoyi na rayuwa ga baki ɗaya? Mutane iyaye nawa ne suke tattaunawa da 'ya'yayensu? Duk fa idan har mutum ba zai samu dama da zai tattauna haka, ya zauna yana tattaunawa ko suna hira da iyalansa akan menene rayuwa, me ya kamata ka sani, me ya kamata ka yi, me ya kamata ka gyara, wallahi muna da matsala a cikin rayuwarmu. Muna da matsala sosai, ba na wasa ba. Wani sai ka ji ya ce wai shi ba zai zauna yana hira da yaransa ba, baya son raini. Wani irin raini? A cikin hirar da za ku yi za ka gane yaronka idan bayi da kunya, bayi da manas na magana, bayi da yanayi mai kyau na fuskantar babba yana magana da shi. Duk a zaman da za ka yi da shi za ka gane wane ne ɗanka, kuma sannan za ka gyara shi da yardar Ubangiji. Kana kiran attention ɗin shi, kaga kayi kaza bai dace ba, ka bar kaza shine abin da ya dace da kai, kayi kaza shine ya dace da kai, kayi kaza ka bar kaza, kayi kaza kaga rayuwa kaza kana yi, kana buga musu lissafi da abin da ke faruwa a cikin rayuwar nan, to su ma wani abun za su fuskanci cewa a'a sun ga wani abun a wani waje, ko kuma a wani yayi wani a wani abun. To ai baba ma ga abin da ya faru da wani kaza, ko ga abin da ya faru da abokinmu, ko ga abin da ya faru da kaza. To nan sai a buɗe table of discussion tsakaninka da 'ya'yanka don ka fuskanci ilimi da baiwa da fikira da Ubangiji Allah ya ba wa ɗan da ka haifa. Amma a'a, kai kenan muzurai, in ka zo gida da kayi kana yin kai burinka ka yi gyaran murya, kowa ya tashi a guje ya tafi inda zai zauna. Wallahi ba shi bane tarbiyya. Shi isa yara yanzu a zamanin nan sun fi ƙarfin iyayensu. Mace ce za ka ganta ta shirya, ta yi wanka, ta fita ma a gida ta tafi anguwa. Wallahi uwarta bata san inda za ta je ba, kuma uwar bata isa ta tambaye ta ce mata ina za ki je ba. Ina za ki je? Bata isa ta tambaye ta ina za ta je ba. Kuma sannan inda a wannan lokacin baban zai dawo, ina wance, a'a na aike ta. Kin yi ƙarya. Ba kya tunanin a zo a ce wani abu ya same ta, kuma kin ce ke kika aike ta, kuma a je a tsinto ta a inda ba ke kika aike ta ba nan. Me za ki ce? Dan Allah mutane mu haɗu mu gyara. Tarbiyya ta kowa da kowa ce. Ba a zamanin da muke ciki ba mace, ba namiji, kowa iya buƙatar shirya. Kowa yana buƙatar shirya. So abin da ya kamata ne mu dage da addu'a, mu dage da jan yaranmu a jiki, muna zama da su, muna hira da su, muna fuskantar, muna kuma fahimtar wani irin hali suke ciki, mu zauna muna tattaunawa da su. Cin abinci don kayi da yaranka ba laifi bane. Duk wannan a tarbiyya yake kuma a gyara yake. Amma iyaye nawa ne suke wannan aiki? Iyaye nawa ne suke wannan aiki? Dan Allah mu haɗu mu gyara. Idan kana da ƙarin bayani ko kana da gyara a cikin maganganun da na faɗa, akwai comment section is open, kuma is open to everyone. Muna neman ƙarin bayani, muna neman shawarwari, muna kuma neman yadda za mu bunƙasa wannan aiki da muke yin shi na al'umman nan da muke na wannan organization ɗin da ake yi domin al'umma su gyaru. So da haka nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.